in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In gaske ne muna san Allah muna san Allah to mu bi sunnar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. in mun bita yace wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. In kana son ganin ɓacin ran ma'aiki ko ka taɓa Allah. A shi kenan kaga soyayya da za mu yi ido na sai mai irin ta ma'aiki. In za ka so mutum ka so shi dan Allah. In za ka ƙi shi ka ƙi shi don yana ƙin lamarin Allah. In za ka yarda da shi ka yarda da shi saboda wannan ya yarda da lamarin Allah. In za ka janye masa ka janye masa don ya ƙi yarda da lamarin Allah. A'a wai ba don ya yarda da kai ba, ai kai kanka butuli ne. Yarda da kai zai sa shi ma ɗi butulcin. Kai kanka butuli ne. Yarda da kai zai sa kuma a yi butulcin. Binka zai sa a yi butulcin. Amma wanda yake san Allah da annabi shi kenan ya gama da kai. Wanda ine miyar dar Allah da annabi Allah zai da shi to kai kuma ka ga miyar kansa zai ke da shi. Wanda in kaurace wa lamarin Allah sai ka kaurace masa. Wanda yake fushi kaga yayi watsi da lamarin Allah da kai ma sai kai fushi da shi. Sannan ba a karkata a zauna da mai sa'an Allah kiri-kiri. Wanda in ilimin Allah da annabi ka zauna tare da shi kuna tare in fitinar ta zo sai ta same ka. Wata ko fitinatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Mu tsoraci fitinar da in ta zo ba ta kama wanda ija wata shi kadai, mamayewa take. Mamayewa take. Sai ta mamaye kowa. To kamata a yi mu zauna akan yaya muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin annaba ake sai Allah ya so mu. San annaba ake sai Allah ya gafarta maka zunubinka. Kiran annaba kake sai Allah ya sanya ka a cikin kubatattun bayi. Kubatattun bayi sai Allah ya sanya ka a ciki. Kubatattun bayi ma sai Allah ya sanya ka a cikin su. Akwai wata tsohuwa ta zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gaida manzon Allah annabi Abdul Sallallahu Wassalam. Bayan ta gaishe shi ta zo labari da komai amma ina so ka amsa walima ta. Kiran da kika shirya sai kika yi. Bayan ta samu kafar akuya ta sa kafar akuyar a cikin wuta. Sannan ta zo sallar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dauko sabai suka raka shi. Kokin annabi ya zo ta manta ma da kafar abuta sai da kafar ta kone tana kauri tana hayaki sai ɗauko ta a fifi tana ta a Rasulullahi gashi ta kone ma yayi dariya ce ai Allah ya karba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi kafar ƙonan ne ya ce mata man ana wane ne ni sai ka fata miƙe a kan fefe ba ta sama ba ta ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wa annaka muhammadar rasulullah. Allah ya biya ka da annabi. Amin. Allah ya kara malaka. Bayan bude ya ajiye ma'aiki akan alƙawari yini ya kwana. Kwashe gari manzon Allah ya zo ya tsaya har izo manzala ce ka matsanta kai ka tsananta man akan tsayawa da yin najirarka. Rasulullahi na manta ta ki kadar da sai ka ko sabansa kai wani wannan jakadan Allah ne masoyin Allah ne me Allah ne takabar Allah ne buwayar bayi ce katangar tsira ce majiginar manzanni da annabawa ne babban kudura ne littafin Allah ne karatun ubangiji ne wurin Allah ne lazimi ne na rabbani da shi ake daga kowa ƙarshe su kuma sai aka kaskanta da kowa. Ka ji inda yake da za a ce mace
wacce take mara kamun kai ta zo shigewa da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah sallama yana cin soyi a akushi sai ya rasulullahi abin da aka ba ta yi annabi ya ce mata bismillah ya rasulullahi ni sai dai ka banda hannunka annabi ya dauka mata ya ce gashi ta ce a'a wanda ka tauna na bakin ka za ka bani sallallahu alaihi wasallam baya yawo bai taɓa ba kuma ba ɗabi'a ta sarki sai ma'aiki wanda yake cikin sai ya ciro shi ya ce mata tashi da yake datacciya ce sai ta karba sai ta sa shi a bakinta daga cuɗanyar yanta da zama manzan Allah sai da aka tashi ta gurin saboda kunya wacce kwatai wannan maganar kasan kunya da sauki amma daga haɗuwar yanta da na kare mai kura mali sai ɗauke ta aka yi daga nan ba ta sake wani fasikanci wanda za a gani ba irin wannan na birge ni ka tana Abu Sufyan irin ta'asar da iwa musulunci bayan ya musulunta ma ina kan gargara na mutuwa ake gaya masa ya ta roƙon Allah ya istighfar ce shi sai dai ya yi don umarni amma bai taɓa saban Allah me yasa ta tun da hannuna na gaisa da annabi muka haɗa ido da annabi na yadda shi annabi ne na yadda zan ba Allah bai taɓa yin abin da yake kuskure ba mu kuma ba me za mu ce ana so a yi koyi da annabi kaji inda iwo wani ana so a yi koyi da annabi kaji irin kyautarsa ana so a yi koyi da annabi sai karsa kai ya zaka karatu da aiki da shi shine mafi karfin sunnar Muhammadu Rasulullah inda jin abin da Allah ya faɗa abin da annabi ya ce a yi inda ya faɗa wa ma'ata kuma rasulu fa khuzuhu ruko ake da annabin da kyau da ƙarfin gaske ake ruko da manzana ruko ake da kyau da ƙarfin gaske ake ruko da manzana Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin gaske ake ruko da manzana Allah shi ne dukkan abubuwanka a ƙawaru ɗinka da menene koyi kake da manzana Allah dukkan afa'alu ɗinka da menene koyi kake da Muhammadu Rasulullah duk abin da za ka yi koyi kake da shi in kai koyi da shi shi ke nan kasha me yasa to ai shi ne wanda Allah ya ba nuni da shi nuni Allah ya ba da shi ga wanda za a yi biyayya da ake ta faɗa wa adi'ullah shi ne duk abin da Allah ya faɗa a Qur'ani ne bi wa adi'ur rasula abin da manzon Allah ya faɗa ma ne bi shi yasa ka ji annabi na cewa rugima an man zukirtu inda huwa lam yusalli alayya an turmuza hancin wanda aka faɗe ni bai mun salati ayyar waye kuma sai take cewa al-bakhilu man zukirtu inda huwa lam yusalli alayya ruwaya ne ce marowaci wanda aka ambace ni bai mun salati ba ko kuma rugima an fu man zukira inda huwa lam yusalli alayya ko an turmuza hancin wanda aka ambace ni bai mun salati ba da ka sunan manzon Allah sai ka tsaya kai masalati salatin da yake fara daga zuciya da yiwu baki ka girmama faɗin manzon Allah a cikin zuci da addu'a fuskarka alamu an faɗi wanda kake so a fuskarka iri-iri a da kana kunna dan an faɗi wanda kake so sai da annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in yin haka ka saba wa ubangiji in an faɗe shi kenan sai ka idan annabi ya umarce ka take za ka aikata ƙiƙi din duk abin da za ka yi wallahi Allah ba zai kama
dan shi sa ko a sallah ne kan kiran ka yanke ta kake sai ka tafi uzurin rasulullah. In ka dawo bina'i kake ba itilafi kake ba, dorawa kake a inda ka ta ba sabo sallah ake farawa. Gashi kuma ba a daga baki in an zo wajen annabi. Shi sa wanda idan ziyarar rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurum yake ana kaskantar da murya. Kai in an ce ka zan ma baka isa ba, ai wani guri yake da ai shiru. An zo gaban mai gida, uban masu gida sallallahu alaihi wasallam, mai girma, gatan masu girma, sallallahu alaihi wasallam, tsarki mai wanke dukkan mai daura, sallallahu alaihi wasallam, sarari mahutun bayi da mai bayi, sallallahu alaihi wasallam, nagari wanda ibirke Allah ya birke bayi, sallallahu alaihi wasallam, abin mai daɗin bi a bika a zama masassu da tsantsan annabi mazo da kyakkyawar ɗabi'a. sallallahu alaihi wasallam, masu wanda ide daga gaccen ɗabi'ar Muhammadu Rasulullah. Isa ake faɗi la ɗa'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, saboda tsantsar isar manzon Allah. Ba abin halitta a saba wa ubangiji. Duk wanda in kiran ka zuwa saban Allah anan baka cewa wani. Shi kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake kuma haka yake. Gudunar kisa saurayin sahabi wanda ya zakiyo matarsa a ranar azumi, ko da zo don ma'aiki sahabai ta suka ga shi kenan sai yayi 61. Ita ai ba gurin ku da zo wani wajen mai gidan da zo. Izo don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce yaya ice kaji annabi to sai kai 61. Ita rasulullahi eh baya karki kana gani balle 60. gaskiya ne, baka je ka ciyar ita to ai ci da kai na wuya ka iya ta wuya yake banda wannan wuyan nawa ba abin da na baka masu ya dan sallallahu alaihi wasallam, kuma riga annabi da hujja ba annabi da gaske saka da alkhairi, ya ishe mu duk abin da muke nema, alhamdulillah, ya ishe mu duk abin da muke nema, mu rike shi da kyau, ya ishe mu duk abin da muke nema. ya rasulullah, Sai ma'aiki ya ce to ga dabino a takata, ya ɗauko ice masa gashi, ya ce ka je ka ciya. Sai aka yi kwatankwacin inda aka yi da imamu na Bilalu da sai na Muhammadu Rasulullahi alaihi abdul salatu wassalam. Allah ya saka mu da Sai na Bilalu inda aka yi da shi suna tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki ya tsaya ina shan ruwa a kasko, sai wani yaro ita wani ta rasu da layi ruwa zan sha. Sai ma'aiki ya yanke shan ruwa, sai ya Bilalu ga shi ba shi. Sai Bilalu ya kafa kansa a saitin bakin manzon Allah ina sha. sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ta ba shi, ya ta ba shi, sai da ishan ya ragowar da annabi iraki, sai ya buɗe salkarsa, sai ya zuba ruwan a ciki, da ya zuba ruwan a ciki sai ya ba yara. Sai Bilal ya haka ya Rasulullah ruwa ne ba, bai san albarkaka ba, ruwa yake bukata. Sai ni kuma ni ne na san ka. Allahu akbar, To haka aka yi da shi mai dabino. Ya duba dabino sai ya ce sam. Ya Rasulullah ai wannan dabinan ba wanda zan ba. Ba za ka ce mace abin fito daga hannunka bayan ni ne na san ka na san darajar ka. Sai to man da abu ani kil anifi kawai wannan magana. Kun ga ai fita yaki aka shine farkon wanda mashi icake shi a yakin Yamama, yakin ahalar ridda da aka tarfa bashi, sai bashi ya ciki aka faɗasa, sai da ya ciki ka faɗasa sai da ya kullo ta baya. Abokin Abdullahi bin Umar ne, Abdullahi ɗan sai na Umar, sai ya cika bashi
da ya fizge sai ya tsinke jijiyar hannun. Annabi da mazaje yake. Wai wannan na tuna ba da ya tsinke sai hannun jini irin da zuba sai hannun ya shanye. Ana yaƙi ya kasa ma kuzari saboda jini da yake jinsa. Sai da aka ɗauke shi aka ajiye shi a gindin katanga aka ce kwanta a nan. Amma shi Mu'azu bin Abu bin Jamo shi ikira mata ne isare masa hannu sai zama hannun kawai lage-lage yake fata ce ta rike shi a yakin Badar ko na ka sai da nauyin hannun ya yi man nauyi kan mai yakin sai ya sa kafas ta dama ya take hannun ya tsinke hannun ya ba hannun a nan ya yake wallahi wannan hannun ba zai zama wani cikas wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da rika makami da hannun dama ya ci gaba da shi da ɗan uwansa Mu'awwizu su ne suka kashe Abu Jahal amma Abdullahi dan Mas'ud shi ya kuka kaji mazaji to fa anan fa shi kuma dan Ali gashi ya kwanta cikin jini malala tandirin yaki ya mauta ruruwa ta tashi mazaje bakwai na manzon Allah zikita garin jama'a su mamatu tawagarsa Khalid bin Walid da tawagarsa Ikramatu da tawagarsa Sa'ad bin Abi Waqqas da tawagarsa Barra'u dan Malik da yan gindinsa Bawadi yan ƙauyen da yan gindinsa tsagerun manzon Allah sayyidina Umar bin Khattab shine Zaid bin Khattab mai hakin gaske ne sosai yana da ƙuru a zuciyarsa cewar shi yana so ya kashe Rijalu bin Qunfuwa shi da sakataren annabi ne Rijalu a hannun annabi hada ta Qur'ani amma da shi rabo sai wanda Allah ya so haka yayi ridda ibar manzan Allah ya koma kwaɗayin duniya ki zama shi ne marubuci nawa na Musailamatul Kazzabi. Abin da ya ban sha'awa lokacin da aka ɗaga tutar mutanen Madina waye zai rike sai Sabit bin Qais ce ni ne zan rike ta karka yadda ta faɗi yace a'a ba za ta faɗi ba ku yi ku haƙa rami ya kama ni cibiya wasu ce kirji sai ku binne ni da tutar ina rike da ita inda duk bala'i ba za ta faɗi ba. Abu Salim ko Salim Maula Abu Huzaifa an ce shi kuma ya rike da tuta a hannunsa. Shi bawa ne asali na Abu Huzaifata bin Uqba ya iyanta shi ya yi masa aure suka zama kamar tagwaye tare suka yi imani tare suka yi hijira a tare suke da manzon Allah suna son juna da kyau suna bin manzon Allah ɗab ba a taɓa cewa bawa da wannan tagwaye ake kiransu. Yaƙi bayaka ne na gaske. Shi ubangidan ne Abu Huzaifa shi ne ifara yin shahada. Bayan yin shahada shi kuma Salim yana rike da tusa a hannu. Yaƙin ba ake yaƙin garin juyawa aka cire wannan hannun nasa. An ce sai da aka cire hannun damar tusa tana furfur a sama yawo sai rike da hannun goyon ƙasa. Yake cewa ba a abinda a karɓa dan daga lamarin annabi baya kasa kai kana to haka irke ta ina dukan kafirai da ita sai aka kuma sara da hannun sai ya durkusa da sai ya rike ta da dunkulmansa. Masu ya dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam yaya mu muke tunani akan san manzon Allah ya kuma ikamata ne sai ya rike ta
jini ina jinsa aka zo aka kande wannan an ce kafadarsa aka tsara to faduwarsa kenan ake cewa an yi nasara can shi kuma barra'u da mali ya ga abu ya yi yawa ya kankan gar hadikatul mauti yana kewayawa yana wa haba ba rasulullah kuna ina maso ya manzan Allah shi wannan abu a dikin da in aka kare masa hannu wanda ya tara hannunsa sai ya mutu yana kwanta sai ya fara miki sai abokinsa Abdullahi da ce na mai ce yaya yace ba ka ji ana kira na wa ya kira ka yace da ka ji mana sai ana wa haba wa rasulullah kuna gina masoya da bace ga nan ita ba ka kice ni kadai ake kira ni kadai ne masoyi sai ya miki sai kama akalan dokin nasa ya taka kafa sai ya dare an ce sai zama kamar bai taɓa rauni ba amma wannan hannun duk ya shige idan ta komi to ba za ka shige ina nan kofa wallahi ba mai fitowa ko musulmi ko kafiri sai na sare shi sai in an daga tutar la ilaha illallah sannan zan bari ya masu Allahumma salli ala habibina Muhammad wannan fare gidan bane akan kare haƙƙin annabi ake wannan ta ya zama musu ba haƙƙi yanzu sai da harshe kira mutane a farka muna da dubban gidan da bai da biyu sallallahu alaihi wasallam a tsaya can muna da aƙidar da ba ta kauce muna da mai girma da ba a iya canja shi ba a yi masa kishiya dan Muhammadu Rasulullahi in kana so ka halaka ka kwatanta wani da annabi ko kai masa kishiya wallahi za ka tashi a wannan lokaci ana ci ana yakin sai Khalid izo ya same shi a kwance ga tutar ta fadi Salim Khalid ya ce masa a'a yaya sai ce ina abokina bai ba ice yayi shahada yana ina kwakwata cikin jinin sai ce gashi nan daidai da kafa sai zunguro kafarsa ice ja dora ta a jikinsa dora iji shi ba hannu gashi ya cika sai ya yi dariya yake ta ma'ana fi duniya wa ma'an fil akhir ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sai yake ya kake jin mazaje na rasulullah ya kake jin kuma inda ake nuna kaunar annabi duk fa abin da ake yi shine wato azziyo mu taimaka wa annabi yanzu ba ai zagi ba habaici ba wulakanci ba kazafi babu sharri abin da yake akan mu shine ya zami mu ci mara mu ɗaga kanmu akan cutar muhammadu rasulullah in mun yi wannan mu tsaya ta haka kawai Allah mun tsira ba in mun tsaya ta haka mun tsira kauce wannan kuma halaka ne gare mu ga shi an fara kira ga shi ni ma ba na so tsaya amma gobe sai mu zo kuma sai mu ci gaba inda muka dora ko ga shi ya zama da rabi dama shi zancen ma'aiki daɗi ne da shi amma ku tsaya wa biyo manzan Allah salati tsaya biyo manzan Allah salati tsaya biyo annabi Muhammadu salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin فاتح لما أقولك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله كبر رسول الله Allah ya saka muku da khairi Allah ya sa san annabi za mu koma Allah ya yi da mu ya ba mu nasa damuwar mu Allah ya mana maganin Allah hada mu da Muhammadu Rasulullah Allah hada mu da Muhammadu Rasulullah Allah hada mu da Muhammadu Rasulullah Allah kuma ya saka muku da khairi اللهم صل على حبيبنا محمد وسلم
عدد ما في إنك صلاة دائمة بدوام الملك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين